Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. aládùúgbò Yau tuntun ti darasin dé o namu darasi ne na biology ó pọ̀ létí kuma mun ó ɗauko yẹ kẹ́ muku ti máa daga gbọ́ pọ́tébù idan muka kalli nan za ku ga a rubuta science kenan. Muna so mu san menene ita kanta science ɗin. Science dai a Hausance ita ce kimiyya, sannan su biology sun fassara ta akan science is the study of natural things around us. Wato shi kimiyya bincike ne akan duk wani abu wanda Allah ya halitta da muke tare da su, misali kaman itatuwa, kaman bishiyoyi, kaman ruwan sama da dai duk wani abun da Allah ya halitta shine science. Bincike akan shi da neman ilimi akan shi ne science. Sannan idan ka duba nan za ka ga a rubuta biology. Menene biology?